Ai sun san yadda suka hitowa da kurwa. Da kansu su hito da kurwa. Hito da ku. Kai! Ina nake? Bata ta ce miki Hadiza so. Bata ta fito da mutum taurin kan bala'i gare. Kuma ai yau in taurin kai ba taurin kai gare ki ba ko uban ni gare ki sai ki hito da. Ka ga bala'i. Yarinya mara imani. A'a, me kike bata lokaci ne? Kawo buga mata ta ɓarya. Gidan, to fitar ko in mai da ke cikin ni kasa yanzu in nema. Allah ina buga ki kike ciki. Amma dan Allah wallahi abin da ya gaya mu. Waye shi? Ya fito. Shi babana. Wa an babanki? Kanin babana. Shi ya baki mayancin? Shi ya baki mayancin? Fito da shi. Fito da shi. A boye ne yayi. Fito da shi ne. Fito da shi ne. Fito da shi. Kar ya ta zakai.